kasar mu tana cikin barazanar rashin tsaro. Kullun kashe mutane ake ana sace su. Amma waɗansu daga cikin mu suna amfani da wannan damar domin samun kuɗi. Wallahi ba zan saurara wa Sanda ba zan saurara wa mahaifiyar Sanda ba, ballantana wata banza matarsa. Na yi ma matarsa da alluran da ka bani tun jiya da daddare ta mutu. Kai haƙuri, kowa da irin ƙaddararsa. Kaka ƙara danganta ta da mutuwa. Wai Amira? To ku ya zama lalle in ga bayan Sanda. Mahaifinka bai rene ka dan ka zama haka ba wallahi. Ko alayira ba masala tsakanin da ni da kai. To wallahi ni ma sai na ga bayansa. Ina za ka ci? Zan je ne in ɗauki mataki da kaina.